mutane. Ina son ku lura ko wani abu wanda ya kamata ku tsaya da kyau ku lura nan. Abin da ya shafi jin yana yawo a jikin mutane dangane da basira da rashinta. Basira ana gadanta domin tana da alaka da jini. In ba wani abu ne ya faru ga cikin 'ya'yan ba, da wahala ka ga dukkansu ba su gadan uban ko uwar ba. Saboda haka wannan hadda ta kakan Ibn Taymiyyah kujita ta zuba a cikin jikokin shi, a cikin mutane waɗanda ba a lura ne, su ba malamai ba ne amma suna da basira. Idan 'ya'yansu suka shiga karatu sai basira ta bayyana a fagen ilimi. Duk mutane galibi ba sa lura da wannan. A cikin gari akwai mutane waɗanda ba malamai ba ne, wani faskare yake yi amma mai basira tsiya ne a faskaren nan, wani tukin mota yake amma yana da basira, wani kawai zaman hira ake amma za ka ji shi to cikin 'ya'yan shi sai ga suna biyo shi. To wanda duk bai biyo shi ba ko wannan jinin yana nan a jikin shi, to an samu wata matsala ne tattare da ko dai tarbiyyar shi, domin lalacewar tarbiyya tana da alaka da lalacewar basira. Ko kai kake da basira, in tarbiyyarka ta lalace ka tinkari sabon Allah ko za ka samu matsala. Ku kiyaye wannan da kyau.